to ubansa basarake ne kuma mai wadata ne ɗan kasuwa, yana harkar, yana da gidaje waɗanda ake haya, yana da gonaki waɗanda yake ba da haya, sannan kuma gashi yana da sarauta. To yana son wannan ɗanasa Salman, gashi yaro ne matashi amma yana gani kamar yaron nan zai yi kiriniya, don haka sai yasa aka rike shi a gida, ya sa masu gadi karta suna kiwonsa, suna gadinsa kar ya taɓa fita. Don haka shi bai waye ba, bai da abokai, bai zuwa ko ina, sai a gida kullum yake, sai dai a rinka zuwa ana koyar da shi wannan addinin nasu na majusanci, tunda shi ana gani zai gaji gidansu, don haka ba za a bari ya kwace ba. To wata rana sai harkoki suka yi yawa wa ubansa, don haka ya ga wannan yaro fa dole yanzu a fara barinsa yana fita don ya yi gogayya da mutane, kuma ya san harkar kasuwa, ya san kuma harkar gadon gidansu. Don haka sai ya zo ya kira shi, sai ya ce mishi, kaga kullum ina kulle ka, bana barin ka kana fita saboda son ka nake, idan na rasa ka komin karancin lokaci zan wahala, kuma rashin ka zai fi mini tsanani sama da rashin duk dukiyar nan tawa da wannan sarautar. Ya ce don haka ka kula mun da kanka, zan baka dama ka fita ka fara shiga harkokina, amma kar ka yarda da abin da zai shagaltar da ni a kanka. Duk abin da ya faru da kai ka yi aniya ka dawo. Sai yaron ne ya ce to babansa ya bashi dama ya fara fita. Yana fita shi kuma ka san mutumin da bai saba ganin waje ba, sai zama akwai curiosity, duk abin da ya gani sabo sai ya ce zai leƙa ya gani. Yana fita sai ya ga waɗansu masu ibada ta addinin Kirista suna kulle a coci suna ibadarsu, sai leƙa sai ga suna tosu irin ibada mai kama da sallah. Kun san asalin tsohon alkawari na addinin Kiristanci akwai sallah a ciki, kamar yadda waɗansu ku suke ganin ƙasashe da yawa waɗanda suke amfani da tsohon alkawari irin na tsantsa na addinin Kirista wanda suka gada, ba kawai sun ji a wurin mishinari suka koyar da su ba, za ka samu suna yin sallah irin tasu, tunda annabawa na littattafai na baya dukkansu sun zo da sallah. Kamar yadda yanzu kuke gani a ƙasar Ethiopia, in ka ji wasu daga cikin cocinsu baka gani suna kama da Kirista irin na yanzu. Matansu suna sa dogayen kaya, suna rufe kansu, suna lullube kansu, sannan mazan kuma suna sa dogayen kaya. Za ga dai sun yi maka kama da tsofin Kiristoci na da tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin addinin yana da kyau ɗinsa kuma ba a gurɓata shi ba. Don haka sai gansu suna sallah, sai abin ya burge shi, sai je tambayi wani, ya ce me wannan da kuke yi? Suka ce addinin mu kenan. Ce wani irin addini ne wannan? Sai ce wannan addinin ai yafi namu kyau. Sai zauna ya ga akwai nutsuwa a cikin ibadar, baka sai bai tashi ba sai da yamma ta yi, sai da rana ta faɗi yana wurin, bai je hidimar da babansa ya aike shi ba, kuma bai dawo gida ba. Babansa kuma ya sa ana ta neman sa, hankalinsa ya tashi. Yau aka bar shi ya fara fita, yau kuma gashi an fara samun matsala da shi, abinda ake tsoro ya auku kenan. Daga baya sai dawo da kansa, baban ya ce ka yaya ina ta neman ka, kaga masu nema ba za su shiga gidan ibada ba don ba za a yi tsammani yana nan ba. Sai ce ai na dawo da kaina. Ya ce ya aka? Ya ce baba ai na ɗauko labari ne. Wani labari ka samu? Ya ce na ga wasu suna wani ibada ya burge ni. Ya ce kana da wata ibada kuma banda tamu? Ya ce a wannan ai ya fi namu kyau. Ya ce a'a ba abin da ya fi namu kyau. Ya ce a'a baba kar mu ja da kai, wannan ibada ta fi tamu kyau, ba ka ni wannan zan shiga. Babansa da ya ga wannan yaro zai zama masa hadari, sai ya kama shi ya daure, ya sa masa turu da kaca, aka sa sarka aka daure shi kamar bawa, aka bar shi ya hana kar kowa ya gan shi. To amma da yake dan gata ne, ai akwai ma'aikata da aka sa masu hidima karkashin sa. Sai ce wa wani, kaga inda na je cocin nan, je ka duba wurin, ka je ka tambaye su, sun ban labarin akwai, don na tambaye su ina ne tushen addinin, suka ce a Sham ne. To ka rinka bibiya mun duk lokacin da aka yi baki na malaman addini nan daga Sham, ka zo ka gaya mu. Suna nan suna bincika masa, tun da shi ma babban su ne, kaga mai wan an bada wani abu zai san masa. Sai aka zo aka bashi labari cewa an yi baki. Yana zuwa kawai sai ya kwance kansa da kansa. Ka san kabar wanda ya dade a cikin abu, ya gane sirrin ta ina ake kullewa ta ina ake budewa, don kawai sai ya bude kansa, ya watsar da sarkar, sai ya fita abinsa, sai ya tafi coci. Da ya je ya same su, sai ya ce to ina shugaba? Aka ce gashi nan. Sai ce ni fa abin da ya kawo ni
wannan addini zan yi amma da gaske nake so in yi ba a nan ba, can inda ake yin sa na gaske can nake so a kai ni. Ku tuna daga inda Farisa take zuwa can. Baka sai ya ce ni yaushe za ku tafi? Suka ce za mu tafi lokaci kaza. Ya ce to ina tare da ku. Ya zullewa baban kawai sai ya bi su, tafiya har kasar Sham. Ana tafiya da shi, aka je da shi headquarter kiristanci. Don haka yana zuwa sai ya ce ni na zo binciken addinin gaskiya ne, ni abin da ya sa na bar kasar mu ba komi nake so ba, addini ne kawai nake so in yi, amma na ji a zuciyata cewa kamar wannan addinin shine na gaskiya, ya dai fi namu. Don haka wane ne wanda ya fi kowa nagarta da tsoron Allah a cikin wannan addini a nan? Aka ce mishi ai wurin fada ne za ka je, wanda ya fi kowa nagarta kenan. Sai aka kai shi wurinsa, sai ce ni dan sarauta ne kuma ni dan masu arziki ne, amma na bari saboda addini. Don haka ka rike ne a wurinka in rika maka hidima. Da yake da gaske ke yi sai zama kamar bawansa, yana ta masa hidima, yana zaune a wurinsa sai ya lura da cewa wannan ba mutumin kirki ba ne. Kullum aka kawo kuɗi na baiko sai rinka karɓa yana taskacewa akan a raba wa miskinai, sai ba zai raba wa miskinan ba, sai yana sayan yana canza su suna zama zinari da azurfa, sai zo yana ajiye su a wata taska, wani asusu nasa, yana ta tara kuɗi. Kuma yaron ya sani amma bai fallasa ba. Kwatsam sai wannan mutum ya faɗi ya mutu. Sai mabiyansa suka zo suka taru, aka ɗauko shi akan za a yi masa janaza ta girmamawa. Sai ce a'a kun ga wannan ba mutumin kirki bane fa, bari in ga muku gaskiya, duk kuɗin da kuke tarawa na sadaka ci yake yi, sauran abin da ya rage kuma yana ta tarawa kansa. Gashi ne yana zaune ya ki aure ba kowa, shi kaɗansa, amma ya tara kuɗi kuma yanzu ya faɗi ya mutu. Ya ce zo nuna muku inda kuɗin yake. Ya nuna musu, suka gani, suka tabbatar kuɗin su ne. Suka kama gawar, suka san inda yana da rai ne, suka sani yana gawan fa, suka tsire shi kuma suka jefe shi yana sama, suka wulakanta, suka jefar da gawar, ba su binne ta ba. Sai ya ce to yanzu ni har yanzu ina nan ina neman addini, baka ku haɗa ni da mutumin da ya fi kowa nagarta. Sai aka ce mishi in haka ne ka je wajen wane. Ya tashi sai aka naɗa wani wanda zai zama madadin shi. Da yake an ga wannan na kusa ne, aka yi shawara da shi, aka ɗauko wani, to wannan sai zama mutumin kirki ne, mai zuhudu da gudun duniya, kuma mai taimako, duk abin da aka tara sai ya yi nagarta da shi. Ya ce kuma ka zai kwana yana ibada, yana tare da shi kullum, ya karu da shi. Ya mutu, aka sake sa wani irinsa, aka yi ta yi. To sai aka zo sai wanda aka sa na ƙarshe sai ya ce gaskiya mutanen kirki sun ƙare daga kaina, duk wanda za a sa za a koma irin wancan ne. Haka in kana so ka yi ibada ta gaskiya, bari in gaya maka, mun karanta a cikin littafin mu akwai wani annabi zai bayyana, kuma ina tsammani kamar na ji alamun an ce ya bayyana amma a ƙasashen Larabawa. Mu dai a littafin mu muna karanta labarin wani annabi, mun ɗauka a nan zai zo, amma na ji labarin wani ya bayyana a ƙasashen Larabawa. Don haka in addinin gaskiya kake so, je ka bi wannan mutumin. Sai ce shikenan, ta ina ne ƙasashen Larabawa? Aka ce masa ai tafiya ce mai nisa, tafiyan wata 2 ne. Don haka wannan mutum bayan ya masa wasiya sai faɗi ya mutu. Sai yana ta tambaya ta yaya zai iya je ƙasashen Larabawa. Sai aka samu waɗansu daga cikin fatake Larabawa sun zo ƙasar Sham za su koma. Sai je kai kansa, ya ce na zauna a garin nan kuma an yi ta mun alheri, na samu arziki mai yawa. Waɗannan arziki da na samu gaba ɗaya zan miƙa muku, ni ba dukiya nake nema ba na zo fatauci bane da neman kuɗi, na zo neman addini ne. Zan ba ku duk abin da na mallaka, don Allah ku kai ni ƙasar ku, ni kawai bukata ta kenan. Shi bai san hanya ba, bai taba zuwa ta can ba. Suka karɓe kuɗinsa, suna tahowa da shi tun kafin a iso Makka, tun da in ka fito ta Sham zaka bi ta Madina ne. Suna isowa Madina sai suka sai da shi, sai suka ce gashi mun samu bawa yana zaune fa, yana cikin su, yaji ana cinikinsa. Bayan sun kawo shi kusa da inda zai je din, sai suka sai da shi ba wani ba Yahude.
bayahudan ne mai da shi bawa, daga baya bayan ya ɗana shi ma sai da shi wa wani bayahude daga cikin banu ƙuraiza. Yana taɓauta shi ko ya yi shiru, shi ya san abin da ya kawo shi, amma an mai da shi bawa ya yi shiru, yana ta aikin ƙarfi, yana ta wahala. Wata rana sai ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kuma ya yi hijira daga Makka ya zo wannan garin da shi yake din. Yana zuwa sai ana labari, sai ya ji waɗansu daga cikin bayin ubangidansa suna cewa an yi wani baƙo fa, duk mutanen gari sun watsi, an tafi can Kuba an je ana taryan wani baƙo, wai ya zo da wani addini, wai ya ce shi annabi ne. Salman ya ce sai na ji kamar zan faɗi usuma saboda farin ciki, sai na ji tab, ba mamaki mutumin da nake nema ne. Shi bai da wani labari cewa ya bayyana ta ina yake, shi dai ya zo nema. Don haka sai ya yi magana da ubangidan, ya ce aka ce mene? Ubangidan ya daka masa mari, ya ce ya kana aiki za ka bari kana wani maganan ana mai? Ya ce a'a, ni kawai na ji labari ne nake so in ji. Aka kwabe shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gari. Shi ko ya samu dama, wata rana ya dan fita, ka san bawa za a aike shi zai je hidimar ubangidansa, sai ya je sai gashi sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan malamin da ya gaya masa ya ce ka je kasashen larabawa, sai ce masa daga cikin siffofinsa da muka karanta shine baya cin sadaka amma yana karɓar kyauta kuma yana ci. Sannan daga cikin siffofinsa shine yana da wani hatimi na annabta a gadon bayansa. Iya ɗan abin da ya ji kenan ya rike. Yana zuwa sai ya tara 'yan kuɗinsa, sai sai kayan alheri, sai je gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mishi na ji ana magananka kamar an ce kai mutumin kirki ne ko? Sai annabi ya masa murmushi sallallahu alaihi wasallam, sai ce to tunda na ji an ce kai mutumin kirki ne, ni ina zaune a wuri kaza ne, ni bawa ne, shine na kama ka sadaka da kai da mutanenka. Sai ce to na gode. Manzon Allah sai karba, yana karba sai kira sabon sai ce ku ci. Sai ce ɗaya, na ka masa na ce sadaka, shi bai ci ba, an ce masa baya cin sadaka. Sai ya koma ya sake aiki ya tara kuɗi, sai sake kawo abun alheri wa annabi sai ce na zo ne yau ma zo gaishe ka, na ka maka kyauta. Yana ce kyauta, na gode. Sai ɗauka ya fara ci, sai ce ku zo mu ci tare. Sai ce biyu. To sai wata rana yana naina kiwonsa, ya ce saura masa na uku. Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya rasu, za a je janaza, za a tafi baki. Annabi hadda shi sallallahu alaihi wasallam a cikin masu tafiya, sai ya zo shi ma sai ya jona cikin tafiya. Yana zuwa ana tafiya kafada da kafada, sai ya dawo ta baya, yana ta satar bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ko zai gani, kuma mayafin annabi yana lullube a bayansa. Sai annabi ya gane cewa wannan mutum ya zo ta bayansa, kuma sai ya gane wannan mutum ga yana da kiro, wani abu yake so ya gani. Sai manzo Allah ya dan saukar da mayafinsa, yana gari kawai sai ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuka. Abin da ya fito da shi kenan, ya rabo da shi da garinsu, abin da ya raba shi da iyayensa, abin da ya raba shi da gatarsa. Ashe wannan mutum yake nema, yau gashi nan ya rike manzon Allah, yayi kuka. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, Salman, an karɓi musuluncinka, amma je ka ci gaba da bautarka. Ba za ka gudu daga ubangidanka ba, kuma ni ba na yaudara, ba ka je ka ci gaba da aikinka na bauta. To sai je ya yi, sai ya sato kafa kuma ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Salman, ka je ka nemi ubangidanka ya baka mukataba. Ai mun karanta mukataba. Ka je ka nemi ubangidanka ya baka kudin fansa, ya baka farashin da za ka fanshi kanka. Ya je ya tambayi ubangidansa, ubangidansa ya jibga masa kudi, ya ce sai ka bani gonar dabino mai dabino guda 300 a ciki,
bishiya 300 kuma sai ka ban ukiya 40. wannan kudin a yanzu zai iya kaiwa biliyan 1. yace sai ka biya wannan kudin. sai zai gawa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya tara sahabbai yace ainu akakum, ku taimaki dan uwanku. ta aka fara hada kudi, aka fara kawo dabino tukunna, ana kawo masa irin wanda za a dasa, aka rika kawo, wannan ya kawo 15, wannan ya kawo 20, wannan ya kawo 10. Salman ya je shuka gona, ya ce guda 300 daidai aka tara, ya ce wallahi ko guda ɗaya ba wadda ta mutu, dukkansu suka tashi. gona ta yi kyau, ubangidansa ya ga ya kai iyayen da yake so, ya kirga ya ga guda 300 sun yi kyau, ya ce to ɗaya saura kuɗi. sai dawo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko wani sile na zinari kwaya ɗaya sai ya bashi, sai ce je ka biya. yace ya rasulullahi wannan guda ɗaya a cikin ukiya 40. yace me zai, yace ya Salman je ka biya kuɗin da ake binka. wannan ɗan curin zinari ɗin nan sai ce to ya rasulullah. yana ɗaukawa ya je kai musu, suna aunawa sai suka ga ya cika ukiya 40 daidai iya kuɗin. kuma wannan kuɗin inda za ka haɗa shi ba zai kai ukiya ɗaya ba ma. to da ukiya ɗaya ya kai kusan gram 200, kusan kuɗin zakka kenan, nisabin zakka. amma ana ɗorawa kawai sai yayi nauyi ya bunƙasa, sai kai gwargwadon abin da ake nema. kawai sai suka ce daga yau an tahur. sai zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fanshi Salman da kansa, shi yasa ake ce mishi Salman maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam. haka shi maulan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. to kasancewar yana cikin harkar bauta, sai zama yaƙuƙuwan da aka yi na farko na Badar ba a je da shi ba, yaƙin Uhud ba a je da shi ba, amma daga kan yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, har zuwa rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa rabuwa da Salman ba. wannan shine kuma wanda yana zuwa an je wurin yaƙi da shi, fara akan dabarbarun yaƙi, ya ba shi shawaran da aka tona, aka haƙa ramin wato Khandaq din, wanda ya zama shine sanadiyar samun nasara a Ghazwatul Ahzab. haka kuma ya zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya bashi tsawon kwana. kaga duk wannan dade wanda yayi da addinan da ya zaga, ya bi addinin Kirista, ya zo ya bi na Yahudawa, bayan ya yi addinin bautar wuta na shirka, sannan yanzu kuma ya yi musulunci. kuma a musuluncin Allah ya bashi tsawon kwana har annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, Abubakar ya yi wafati, Umar ya yi wafati. a lokacin Umar kuma da aka zo zuwa yakin Qadisiyya, da yakin da aka je aka ci kasar su tare da shi aka je, kuma yana cikin kwamandojin yakin, ya fita a kasar da gudun hijira, yanzu kuma ya dawo a matsayin sojan manzan Allah sallallahu. aka je aka ci kasar su, sannan kuma ya dawo. Umar dan Khattab ya zo yi wa Fati Uthman ibn Affan bayan naɗa shi gwamna, daga baya ya zo ya rasu a lokacin khalifancin Uthman ibn Affan shekara ta 33 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. don haka dai kun ji labarin Salman, ai daga jin wannan kasan lallai akwai abun daukan izina. Allah ka ƙara yarda ga Salman.